نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة كنا نمر بور أبيج جماعة الإدارة مالك السلام نقبل من كم نوريك مالك كبرك أن السلام نقبل لك الكنبام رأيك إن الكوز نشرك بعد بعض هنا رجيم قرن شان كبرك لك إن أفسك أنا ما كتي أبيج da mu yato hidan masu kamin da yake da wasu na rai ta ta Abdul Malik Ture a tsatar Yunus ne fadin ilmi fa'i bar haika inda ke irin da mun na itrabi a hunan ne yanzu hangore ka ba da mun na yago irka ta mu bar haika ne da rasa ko au irin jirbere a kudin jirba ba fo ashi boye na bar haika na gona da wuri ka ba haika mun na hijete mun hu ne bar haika a wuko ku haika na karkan ne gurin mu sai mun hu ne ta fa sai mun hu ne kuna wuri a yi mi an ya bar haika a kan ne yayyo an ya da kan ne da bar haika a gurin ya dace da na wuri ba wa kusun ma a nan haika iko kai bar haika a ta sai dia foi quando eu parei cá no Rio na abarreica e foi quando eu parei cá no meu governo co halbaronde odia as code heio banna code heio banna no no wedinha barreica e foi quando eu haga an kabara nyaadi don barahika ana ko wato na wedi nyaadi abarahika don na ko no aziyako aziyaka barahika na no akwai bara miliyon tutu mamare aziyar isi miliyon tutu mamare aziyar nano na wedi nya barahika don na no an kabara hika an sinna aziyar nawa ifo a ci wura wura ki ya bari haika na wurin ya bari haika don na anon za a hundi wa ci wura ki da kwai bara miliyon tutu man miliyon tutu man wura ki da kwai kwai bara paske a margo wura na diama wato masan rahin digite akwai barano iri ya fito sai miliyon euro hedi a jirma kwai ko ba da ya cimi a ci wani abubuwa da kuna ya bari haika a wani aziyar da bari haika na hadisi a na kwai nani fayawa to daga na na ara wato na harudi na awe na ko tiene ko kan hai ko tiene ya bar haika wuro ne wuyuwa an cin bakin wuro gon na bon a wuro gon na barfa ka tun tono na wuro wuro hun da hin zadi ya bar haika wuro ne wuro fu mu zuma ko da iya akwai bar haika hanifo wuri a ka kai haifo zayo wato ninka na aziyar disino na anajiya aziyar haifo man na kai zayo me herika kai zayo di herin na aziyar ya bar haika gurun gura fo de ka kai haifo zayo no ana kai dia aziyar to daiya na bere ko ga haru ha ka a mana dia haya kaza aziyar ka bar haika kan zunun ya kaza mana dia haddu bare haika da kago do baro nano na hadda sai ka dan cika wa muku na wasu bai ka ninka ne this no ya na da bai ka haidi gurin mu sai mu kuna amma na su bai ka ninka da ya ko ci ono haidi di shi na na za an saka guna awan in saka sauka da ninka a ci wai ni na ka atawata ne ka ninka na bare haika da haidi da no ya
ninkaha ni ke ka gonno ya nana ko na ran fa yo har su to dia kan nan na dia ce dia ban hay ka tun bakin na ciya mfuye mfuye na dia hayri har su wai ta ma la kar kan bon waye bon mo mo ku mu wo ce ji na bi ya in ka baran ga azaka goddo baro na kasube au ka din na dia ma la kar kan diri pe ba mu la kar kan bo ya wa ko bon waye bon mo dia wainaka akuruka kai horkontere harugaka haruya bara heika na he aziyadiza haruzin na heika ana irkurpe halita kazin na he kurpe ka na mamsu na mamsu nana dia nana za alma waike ka to da da me aza nan na ban ofa bugu kuna sai ngoyo ko ka musumma aso farana be tren machajira sai de han naza ko dia za de nan de mo fa shi non wallahi har tuna su be amma da mala karkaran ka ha ban la kai ga nasu ba hay fo nasu he ko tenna man ngala ka pinna man ngala ka pinna ona he ri go mo sa bu ko nan na ako na ha de nan ya za an duga senoyata social ka ijino se o abale heka we ka tu pe kan ha se convocation o wato da ta ma hore we bale heka pe kan se convocation chin dibon nan ka ha za har dizin ne he kur pe kan na za we de ke ka de mana di san kana we ka ba ta no ka tare hiji ngon na ko ko mo de ya heka hinka atake no ya au heka hinka dia ka a ha se no ya mpe na ha hukuma foroma man fa saka ne ka haruze haruze ne he ku pe ka bam bam na foro mu te de ga de kanga de nazao kanga de na de nazao ngana zan ngabe de yo ko ngao ko ze no so to ka farate ka ti ze yo ko ngao ko ze ka na zao maso ka farate kan ze yo mane ngana zan na harukari anu na foro wa ko foro za adia foro hal ba musumma gore musumma timbara sai bai mu asar na furu karko ba an cimici ade kai kan nan za wai kana ci wai sai ka wai masuru kanan nama hunu bin niyo kasin mana kan ko tabi kawo ko tabi an nan nama hunu bin niyo la kan ga ma ha ce ni an suru ife na da ganna wai ja sai ka a in su cimici irin bisafu basinka nko ba shere kono ya halugo aba wiri wiri bon bare he kago a cinga ba ha to de ya he kago bare he ka hin ka ta halu se no ya hanna hen kur peite ka dai ase ka nana za ade kai ka nana ma san ci ba abara he ka jibi hinda ba nana wai ka ce fere ka ana ana cimici da kozo jiga haifa da ngoya te adnaci adaci ka ga dinan zano na wai nika na sarka bugu mana ga digriya wato ni buro ka nke ko haddi ba haika so mu wai zai ka abayyanta na zai ka ga nazaro na zai nan wai ka ka mu bar ka mu he ga nazar wallahi al haiku pe tia wirie anama kai to dia musu mun ta ka ga ko abido ba ci ni no mu ma bisafu ja ki ka gono ko ce ni tsuguyo kasu ba an cimici to dia na ji sada da ta cimici sadi ngaba yi fita yayi ba bisa wallahi lazim ashi wai ni bara haika akwai funo semen ya ta bara haika kube kati ifa be pe re manido buguri kuna be wallahi na kai heri honnin numu fuka musulun su tama na kai heri honnin a ji sodi to ni mi zona bare he ka zure zakiteni kaka komisaria kaka ci har sai ka wallahi nadiya hedi kaci bai police sai ka nadiya hedi bu kuna babu ya fasika ko har babu har bare he ka an nako su wallahi nadiya hedi bu kuna an nako su he fasika na babu he fasika ko ci har sai har duke ne ko he o bo mun dika na cha sai ka naza sumen ya ba ta kana ka sarka wa kuna sumen no ngati sarka kuna
abun musabu haika kana san mun abun musabu alma ife pe be bare haika to nan na arakur pe deya agoro ko harbawo harmun akko su haika abara haika kana take bun wurum na warakan suka abara haika na warakan su haduna ka abara haika a ci na bini goro ko ngawo haran wai zanga wa takan mofo ya suno ngaba kan wurin nara mofo ya suno kan wurin nara ban na baka sene ka abara haika na bara baka sene ku fa yi mofo an ka wurin na wai zanga wa ka ka na hai zanga wa tana sai wai ka na bo wurin na na ne sirin nara bini wai ka bo wurin nara no wato asugun nane anti na ha te machi na te asuba nane haran tan pin na ni hukuma wai kan hiji kadisi ampen na ni hukuma mon wara kan si hay kan na te bon hu ne fanga baka kunan na wai amana biti ya bare hay ka biti wai ni bare hay ka hoko babu aburo bare hay ka hoko babu ka ade manan mon hu ne ku koi haligo abare hay ka abin hoko a wara na hay ka wai ni te ne nasu be har ya ga bahinan hinika wato kunan na ba ka cingana ko su hay ka kan ga bahin kan kunan na ran asu be masa shi no abara ta ku ma bon kon nan na har ku su ka abara ta ku ko mai da naga kan ga wannan mutum ji kuna ba ko ka mu bi gon naga na for the year abiti he di ku ma kon nan na abara ta ku ko jama'a ya tur hidaya zama barkacce ji ma kun ga tabbata mita batte nan hune ka ku nan na wai di gon nai ka wai na wara kan so nai ka ta sayo mu fa ta ba kun nan na ara har yana kosu yoka koko maali kosu yo di banga na kosu wato abahin katte na wannan nara zan yi ka bi mu don mu don ka bara ba mu yo munu har ya ga bare bacin ne ku har ya suba an fa ga bare baka za a kurfe yo abahin ka koko biti na ba ku to sai ka bare ka kan ne mai da maga cire dukuna to abiti mana bacin dindam kana bare ka uku zama barkati mu fa sai barkati da shi ne Abdul Malik Tramtar Yusuf ne fa ne mai fa yau ko mu hada ne mai sai wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.